Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Da fari zan kira Allah, sarki wanda ya sallah, da biyaye mun kasala, wasu 'yan baiti na kulla. Tarbiya ga 'ya'yan ku don su zama masu albarka. Annabi ɗaha manzo fiyayye, shi ya ce mu raya sunnaye, a ciki mu samu yayaye, mu ba su tarbiya ta sufaye, don su zama masu albarka, su bar sahu na waye. Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Ta gare ku zan juyo, ku ba su tarbiya su yi koyo, soyayya ta manzo su goyo, da gaskiya zan su goyo, soyayya ta manzon Allah rike ba mu jayayya. Mata ku gane nufina, aure ku kai yau na ƙauna, har kun zama iyaye nufina. Tarbiyya dole za ku nuna, tarbiyyar yaya ku rike don yana da inganci. Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Tarbiyya na ku mata, ni kuma za na so ku fahimta, su yaya a neman su gata, amma ta hanyar nagarta. In har za su kauce hanya, ku tare su kar su wahalta. Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Saka su je makaranta, ilimi zai musu gata, gani su zama masu nagarta, su dinga rayuwa cikin tsafta. Dan Allah iyaye ku kula da 'ya'yan ku duba. Rayuwa yanzu ta canza, talaka yana cikin haza, ilimi shi ke da izza, sai ku lura mata da maza, ku tura 'ya'ya su je makaranta don su manna gata. Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Masu kuɗi yanzu ku duba, makwabcinka na cikin hukuma, kana hutu shi ko azaba, kar ka manta faɗi na rafa. Ka ce kar makwabcinka ya kwanda yunwa sai ka duba. Bar 'ya'ya su je makaranta, sai ku daina samun su talla. Talla na ɓata mata, su dinga yawo babu sallah. Zan so iyaye ku duba, a gyara wannan don Allah. Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Malamai sun yi jan kunne, suka ce mu dinga bin sunna, sunnar ma'aiki nabina. Duba 'ya'yan nabina, a cikin su wa yake yin talla, ku duba ikiwana. Taziya ga mai sona, da Jamila matana, da Fati ikiwana, bisa ta cikin aljanna. Jamila matata ta mutu ta bani 'yan uwana. Iyaye ku ne na zagin yaya, sannan ku ne na dukan yaya. Tarbiyyar yaya tana gare ku iyaye mata. Jamilu kun ji sunana, lafiya ya zamto gari na,
Nasarawa state jahana ku yamba na nake zamana waka ce ta jan kunne ku nazari ku auna masoyana bihamdallahi anan zan saka layi fadakarwa wacce nayi Jamilu ba na sansanyi ku ba wa 'ya'yanku